Yayin da za ku canza date of birth na jikin national ID card ɗinku ba tare da kun biya ko sisin kwabo domin wani ya muku wannan aikin ba, da kanka za ka iya yin wannan abun kuma a cikin wayanka ba sai kana da kwamfuta ba. A cikin wannan website da zan nuna maka za ka iya gyara date of birth ɗinka, sunanka, address ɗinka ko phone number ɗinka, wanda wa'innan abubuwan guda 4 za ka iya yin su gaba ɗayansu da kanka ba tare da ka biya wani ya yi maka wannan aikin ba. Ka biyo ni a cikin bidiyon daga farko har ƙarshe, kada ka manta da yin liking da yin sharing wannan bidiyo. Ina so ku sharing wannan bidiyo 'yan uwa da yawa domin su gani su amfana. Mutane da yawa suna fama da matsalar date of birth, ko sunansu an sa masa ba daidai ba, ko address ɗinsu, wani kuma phone number ɗin da ya yi amfani da ita wajen national ID card ɗinsa number ta ɓata, yanzu ba ya iya amfani da wannan lambar. To don haka akwai hanyar da za ka bi ka gyara wannan lambar wayar taka, ka cire waccan ka sa wata a cikin wannan website ɗin da kanka ba tare da ka biya wani ya yi maka wannan aikin ba. Mu je kai tsaye cikin bidiyon daga farko har ƙarshe. Kar ka manta da liking da sharing na wannan bidiyo. Idan 'yan uwa suka gani suka amfana, kai ma za ka samu ladan wannan ilmantarwa da muka yi a cikin wannan bidiyo. Ok, da fari na ajiye muku link na website ɗin a cikin comment section, sai ka je ka shiga cikin link ɗin. Idan ka shiga zai kawo ka wannan feji kamar haka, sai ka danna inda aka sa register ɗin nan, sai ka taɓa shi a kai. Zai kawo ka wannan shafi kamar haka, a nan gun zai tambaye ka cewa ka sa last name ɗinka. Misali idan sunanka guda 2 ne, sai ka sa sunan mahaifinka a farko, sai ka zo inda aka sa first name sai ka sa sunanka. Idan kuma sunanka guda 3 ne akwai sunan kaka a jiki, sai ka zo inda aka sa middle name ɗin nan, sai ka sa sunan kakan naka a nan gurin ko. Sai ka zo nan gurin sai ka sa phone number ɗinka wacce ka yi rijistar national ID card ɗinka da ita. Kar ka damu ko akwai number ko babu, kar ka damu, kar ka sa number a nan gurin. Bayan ka sa sai ka danna alamar next. Sai ka haka wannan fuska kamar haka, zai ce maka attention, kindly note that your face will be captured for further validation. To sai ka danna inda aka sa alamar continue ɗin nan, daga nan zai kai ka inda za ka yi verifying fuskanka. Zai kai ka feji na gaba inda za ka cike su ma sauran bayananka gaba ɗaya. Ka sa OTP ɗin sai ka danna confirm OTP ɗin nan. Ok, kai tsaye sai ka dawo ƙasa, sai ka danna inda ka sa I agree ɗin nan sai ka taɓa shi, sai ka danna sign up. Zai ce maka account successfully created, sai ka danna continue. Zai dawo da kai login ɗinka, sai ka zo ka yi login account ɗin nan, ka sa email address ɗinka da password ɗin da ka sa ɗin nan. Zai tambaye ka cewa verify your face. Bayan ka yi verifying fuska, ok, bayan ka gama verify fuskanka, zai tambaye ka sa NIN ɗinka, ma'ana NIN number ɗinka a nan gurin. Sai ka rubuta NIN number ɗinka a nan gurin. Bayan ka sa NIN number ɗinka sai ka danna continue. Sai ka taɓa inda aka sa submit ɗin nan. Zai ce maka NIN successfully validated, sai ka danna back. Sai ka dawo ka ƙara login account ɗinka. To da zarar ka yi login successful, zai kawo ka wannan fuska kamar haka. A nan akwai abubuwa guda 4 da za ka iya yi. Za ka iya canza suna, za ka iya canza address ɗinka, za ka iya canza phone number ɗinka, za ka iya canza date of birth ɗinka. Na san wannan shine abin da aka fi yi. To kowanne ga farashin sa nan, sai ka zaɓi me kake so ka yi. Idan canza suna ne gashi nan, idan address ne za ka canza gashi nan, idan phone number ne, idan date of birth ne gashi nan. Misali za ka canza date of birth, sai ka zo ka danna akan wannan date of birth ɗin. Idan ka danna akan shi, sai ka danna continue. Za su caje ka naira 29,000 da naira 2.61. Sai ka danna continue ɗin nan. Daga nan zai karanta maka wa'innan information ɗin kaza da payment da waya da sauransu. Sai ka danna I have read and understood, sai ka danna continue. Change of date of birth. Date of birth can only be changed once in a lifetime, either on the Cell Services website or at the NIN Enrollment Center. Abin da suke nufi a nan gun shine ka tabbatar cewa in ka canza date of birth a yanzu, ba za ka iya ƙara canza date of birth ɗinka a nan gaba ba. Don haka in dai ka canza ne, to ka tabbatar duk abin da aka rubuta daidai ne. Idan ka yarda da haka, sai ka danna understand ɗin nan. Daga nan za su tambaye ka resume application, validate RR ko kuma new payment ɗin nan, sai ka danna a kai. Daga nan za ka danna online payment ne ko offline payment, sai ka danna online payment. Idan ka danna online payment, za su kawo ka gun da za ka biya wannan kuɗin ne kai tsaye. A nan gun za ka zo ka zaɓi wanne kala za ka biya, da kati ne ko za ka biya da USSD ne ko kuma za ka biya da internet banking ne ko kuma bank account.
to sai ka zaɓi wanda kake so ka yi amfani da shi. Da zarar ka biya wannan kuɗin za su baka dama ka yi modification, ma'ana ka canza date of birth ɗinka ko suna ko address ɗinka cikin sauƙi babu wata matsala ba tare da ka biya ko sisin kwabo wani ya yi maka ba. To idan ka ji daɗin wannan bidiyo ka taimaka ka yi sharing ɗinsa wa 'yan uwa domin su gani su amfana. Na gode.